Wa kamar sufi. Ya comedy ya ki cikin ina za? Wallahi yanzu haka Zamfara zani mu Roma. To min za kai moro ma kai da annan Kano. Shin tsaya kai ba ka da labari? Ni ban da labari gaskiya. Wannan honorable ga ta nan kansila ta Roma. Hajiya Samira Yahaya Roma kansila. Oke, shin kan da yake ce wanda aka labari gidan abin ga gidan rero. Ita fa kansila Wanda na ganin gaba ɗaya Facebook ana ta yada alkhairin ta. Kaga tsaya an hada ma Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter duk inda ka je aikin da ta yi wannan bayan Allah ya ci ake aiki. Shin bari in tambaye ka, shin ita ce amince ko dan majalisa? A'a kansila ce wallahi. Kuma take irin wanga aiki? Kansila ce amma mai capacity ina gaya ma. To don Allah su fi abin da. Shin wai kai su fi? Wagga macen ita ce aka labari Facebook da TikTok da Instagram da Twitter duk wata kamsana ce ta moro ba. Ita ce fa har BBC, FM, radio duk inda ka kunna wannan mata ita ake labari. Gaba da wallahi ina ji wallahi. Bas comedy. Hajiya Samira Yahaya da kake gani mu Roma. Kamsila ce amma ina gaya ma mai capacity. To ni ai na an tsayin majalisa ce Wallahi kamsila ce take irin waɗannan ayyuka. duk wayannan ayyukan da ta yi gaba ɗaya ta baza cikin moro ma. Kaga ita ce taimakon marayu. Ita ce taimakon marasa aikin yi. Kaga in ka ga lungu da saƙo in ka ga yadda take taimakon bayan Allah sai ka yi mamaki. Lalle ko dole haka ne ina take wallahi. Hajiya Samira Yahaya Roma ka kwantar da hankalinka kamar kaga ta don haka muke da ita mantumu muke da ita. To ka ce wani abu? Yanzu mu tafi in ba mu samu mota ba wallahi mu tafi ƙasa wallahi. Ni wallahi yanzu haka na ce ni da ma ainihin ka abin da nake tacewa kenan. In ban samu mota ba da na ƙasa zane tun da jihar Kano har Zamfara. Ka samu aboki, ka samu aboki Wasu comedy mu tafi. wallahi. Ba inda za mu tsaya daga nan sai jihar Zamfara. In Allah ya yarda.